insha Allahu za mu shiga wani topic a mathematics cikin darasinmu na yau. Za mu yi magana ne akan topic ɗin nan mai suna percentage. Percentage dai wani topic ne mai matuƙar muhimmanci a mathematics. Percent yana da ɗauke da wato kalmomi guda biyu a dunkule. Akwai per, akwai kuma cent. Per yana nufin over, cent kuma yana nufin 100. Therefore, percent means over 100. Kenan wato kowane abu ka raba shi kashi 100 sai ka ɗauki wani kaso cikin 100 na abin, to shine percent, wato percentage. Ga symbol ɗin da ake representing ɗin percent da shi. Percent kuma nau'i ne na fraction wanda kullum denominator shine number da yake ƙasa, kullum yake zama 100 saɓanin sauran fractions ɗin. Fraction za ka ga denominators ɗin zai iya zama kowane number, amma a percentage za ka ga denominator ɗin kullum 100 ne. So wato ka raba abu kashi 100 ka ɗauki wani kaso cikin 100 shine percent ko in ce percentage. Misali, na ce 8% yana nufin 8 over 100. Kenan ka raba abu kashi 100 ka ɗauki 8 cikin 100. 10% yana nufin 10 over 100. Ka raba abu kashi 100 ka ɗauki 10 cikin 100. 20% yana nufin 20 over 100. Ka raba abu kashi 100 ka ɗauki 20 a ciki. 50% yana nufin 50 over 100. Ka raba abu kashi 100 ka ɗauki 50 cikin 100. Sai kuma 100% is equal to 100 over 100. Ka raba abu kashi 100 ka ɗauki 100 cikin 100. Kenan ka ɗauki abun complete ɗinsa. Wannan shine percentage a taƙaice.